أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أن قال زوا دومين شي غبر درس من الدنيا الإلكترونيك كشي نشيدا دنيا الإلكترونيك ده أوسا كشي نشيدا wannan maktabar tamu to a darasin da ya gabata mun yi magana darasi na farko da na biyu duka mun yi magana akan menene insulator da definition nasa da wasu bambance-bambance tsakanin semiconductor da conductor da insulator to yanzu zamu shiga kan diode kai tsaye a wannan zaman darasi na uku kenan sai muka ce to bayan an san menene semiconductor to ya kamata mu san kuma menene diode ko kuma menene diode saboda ana yin diode ne da semiconductor sai ku biyo mu kamar haka yadda muka fada diode kana ganin wannan bakin abin a cikin sa din ba wai roban wajen ba cikin nasa an yi sa ne da semiconductor ma'ana sinadarin silicon to dan haka zamu ji sa what is diode menene diode ana cewa diode me ma'anan sa ma yawanci kalmomi na turanci za su rikitar da mu da Hausa ake wani abin zaka gane shine kasashen da suka ci gaba aka ce da yaren su suke yi kamar China Russia da sauransu to me ma'anan diode din dai din nan ka dauke sa shi ma abu ne daban equal to 2 ma'anan dai din nan yana daidai da 2 kace 2 odd kuma fa an odd shi odd yana matsayin electrode to ie wato a device or component wani sina abin nan ne wani na'ura ne having 2 electrode yana da hanyar wuta guda 2 yana da hanyar wuta guda 2 bees anode plus p and cathode minus n hanya guda biyun da ake nufin nan shine yana da plus da kuma minus wajen plus din ana kiran sa positive wajen minus ana kiran sa negative shine ma'anan n din nan negative p kuma positive to sai aka kira sa da suna diode aka ce wani sinadari mai hanya biyu nan zai shiga nan zai fita nan cathode in ka ji an ce anode shi ake cewa plus a yaren electroni mai sauki na kasa-kasa za dinga ce ma plus minus in ka ci gaba ana cewa positive in ka sake ci gaba sai ka ji ana ce ma anode da cathode wato dai duk abu ɗaya ne kamar irin a mass tun ana yi maka plus minus waye subtract abin nan subtraction addition idan ana tafiya sai ka ji abin ɗaya ne amma kuma ana canza maka yaren a kowane bangaren ilimi akwai haka to shi ma haka in ka ji an ce anode wajen ana nufin ja kenan ko plus ko kuma positive in ka ji an ce cathode ana nufin negative ko minus ko kuma baki to aka ce yana da hanya biyu kawai shine ma'anan diode na'ura mai hanya biyu plus da minus to a diode is a two terminal diode yana da hanya guda biyu unidirectional power electron kuma wani kayan wuta ne wanda yake wuta yake wucewa ta hanya daya in ya shiga ba fita device the semiconductor diode shi diode na semiconductor domin diode din akwai na semiconductor akwai wanda ba na semiconductor ba the semiconductor diode is the first invention in a family of semiconductor shine farkon diode ko kuma semiconductor da aka kera a duniya na electronic devices a kayan wuta after that many type of diodes are invented bayan wannan ne sai aka dinga bibiyan su da sauran diode kala daban-daban aka fara bugawa amma na farko wanda aka sani shine semiconductor diode yace but today also the most commonly used diode is a semiconductor diode a zamanin yanzu kuma yoyon diode da muke amfani da shi karka kai kwalwanka zuwa wani waje zamu nuna ma a takardan akwai kala da yawa amma wani din ba za ka iya samu ba kamar yadda ni a yanayin kwadayina da yanayin yadda nake so in kusanto ma da nesa duk abin da zan fada na fi so ka gansa da ido to amma wani ma ya bata wani yanzu ba amfani da shi wani kuma in kace zaka saya ma in ka ji kudin nasa to in ka saya me zaka yi da shi domin aikin sa din yayi karanci sai kaga yana da tsada wani kuma ka samu ka saya din ma babu sai irin wasu wajeje ne ko irin kayan wuta na da ake samu dan haka sai muka kama foton sa kawai to amma yanzu an fi amfani da semiconductor diode generally silicon is used to make a diode ana amfani da silicon ne dan ayi diode but another semiconductor material like germanium arsenide is also used hakan nan ana amfani wasu sinadaran daban kamar na su germanium don ayi menene ayi semiconductor diode a diode allows current to flow only in one direction in aka ce ma diode shi yana fitar da wuta ne ta hanya daya
shine babban aikin sa muka zo zamu nuna maka idan wuta ya wuce baya reverse baya koma ta baya and it block the current in another direction zai blocking din current din in ya shiga ba zai iya wucewa ba zai kara fita ba in ya wuce ba zai fita ba to shine aikin diode it offers low resistance kuma yana da resistance dan karami juriyan sa dan kadan ne idly zero kusan ma zaka ce kaman zero juriyan sa zero ne in one direction a hanya daya na farko and it offer a high resistance idly infinity idan kuma ta bangare biyu ne yana da resistance zaka iya cewa infinity resistance bai da iyaka ta yadda ka dauki mitan ka ka daura a cathode da anode din zaka ji ya nuna ma open loop infinity yana da high resistance amma an ka juya ta bangaren nan ka auna sai kaga ya nuna ma resistance dan kadan to in another direction ta wani hanya daban ma'ana direction din da karan yake wucewa resistance din zaka ga akwai dan kadan direction din da yake blocking kuma zaka ga infinity sai muka ce wannan da Hausa kenan kalmar diode tana nufin mai hanya biyu wato plus da minus diode shine wani kayan wuta mai kafa biyu wanda ake kira shi da sinadarin silicon ko germanium wanda yake fitar da wuta ta bangare daya kawai to wannan shine duk surutun da muka yi na sama to ga diode in baka san diode ba duk lokacin da ka kalli wannan a jikin circuit ko a kayan wuta ko a kasa kasanta ka san diode ka tsinta symbol of diode tambarin diode kaga nan wajen zaka ga wani waje kamar mai kalan silver zinari nan kuma baki kirin roba kafa daya ta nan dama an ce ma yana da kafa biyu ko electron biyu wannan ne electrode din kaga mashigan nan da mafitan ka fasa shi ma ta ciki zaka ga haka to shine aka ce diode yana da hanya guda biyu daya ta nan to ga kuma a jikin circuit ne in kaga wannan tambarin ka san a nan fa diode ne ya fita shine amfanin ka san irin wannan din ko da baka ga wannan din ba wajen ba komai ya fita to in ka kalli wannan tambarin ka san diode ne ya fita to ina ne bangaren da zan zo in sa diode din nan ina zan sa kafan minus ina zan sa plus to nan wajen babban shine wajen anode din wajen plus sai ka sa kafan nan nan wajen da aka sa wannan shart din ko kuma wannan zanin ko kuma inda kake ga wannan kamar ruwan azurfa din shi ake sa cathode minus idan ka juya abin naka ba zai aiki ba ko kuma zai iya lalacewa dan haka ba a juya yadda ake kenan ga anode ga cathode electron din in yazo ya shiga ta nan kaga kamar bakin gura nan a bude in kifi yazo ya danna kansa ya shiga nan to in yace zai koma ba zai iya ba dan nan din karami ne irin tsarin gura kawai shine diode in current din suka zo ta nan a guje za su samu hanya su shiga a guje in suka zo suka danna suka shiga nan suka ce za mu koma za ce to ba ku yi sa ba saboda diode yana da one direction ɗaya ne an shiga ba fita one way to wannan shine one way to wannan shine kuma tambarin diode to construction of diode ginin diode ta ciki ma'ana ta cikin da za a bude cikin ka duba to ga yadda yake akwai p type akwai n type shine ake cewa np junction ana fada wa diode din nan pn junction kaga akwai n type akwai kuma p type wajen n type din yana da holes rami kun ga wayannan ramin ana kiran su holes electrons suna zuwa su shiga wajen da kuma ake cewa n type yana da pre electron wannan sune pre electron wannan kananan abubuwan suna yawo sai zo su shiga cikin nan to anan ne ake samun conduction din kun ga nan shine gap din da ake fada din to kagan ka zo ka jona wuta anan wajen to wutan voltage din sai kora dama muka ce aikin voltage a takardan farko muka fada yana pushing din electron sai zo ya dinga tura electron din nan ya tuttura su sai ya kawo su to yana zuwa nan akwai kuma hole wayannan rami sai zo su shiga ciki to anan ne ake samun me conduction tsakanin electron to n type da kuma p type abu na gaba biasing of diode yadda ake samun biasing to menene biasing yadda ake kunna diode shi diode yana daga cikin kayan wutan da sai an kunna shi kuma sai ya dauki wasu voltage kafin ya maka aiki kamar yadda muka faɗa a takardanmu ina ga na biyu ne ko a lokacin da muke magana akan resistor ko akan capacitor na dan manta to akwai kayan wutan da su ana kiran su active akwai passive to su active din sai sun dauki wani abu dan haka tai sai ka kunna shi zai aiki sai ka bashi wuta zai aiki to wutan da zaka bashi ta gaba ya aiki shi ake kirawa biasing ana akwai powered biasing akwai kuma reverse biasing to yanzu shi zamu ji powered bias hanyar gaba
wanda aka fi sani da suna powered BIOS, ma'ana a sakawa dayar wuta ta gaba, wato a daura plus na battery akan plus na diode, sannan sai a daura minus na battery akan minus na diode, sai diode ya fara aiki. Wannan shine powered BIOS. Duk lokacin da ka dauki plus din wuta ko na battery ka sa akan plus na diode, ka dauki minus nasa na battery ka sa akan minus na diode, sai a kira sa menene? A powered BIOS. Wannan shi ake cewa powered BIOS. To menene reverse BIOS? Reverse BIOS kuma shine akasin na sama. A wannan yanayin kuma diode ba zai yi aiki ba, sai dai in ya kai wani yanayi na wuta sai diode din ya kone, ma'ana akwai breakdown voltage sai ya kone. To reverse BIOS shine ka dauki plus na battery sai ka sawa minus na diode, sai ka dauki minus na battery ka sa plus na diode, shikenan sai ya kira sa reverse BIOS. To a wannan lokacin diode din ba zai yi aiki ba, sai dai in ya ji voltage din yayi yawa sai ya kone. Abu na gaba, diode baya aiki koda an saka masa wuta ta gaba har sai ya dauki haraji a jikin battery din da aka jona masa. Wato in dai diode din na sinadarin silicon ne, sai ya dauki 0.7 volt. Idan misali ka sa masa voltage 1 zai cire maka 0.3 kenan. In ka sa voltage 5 zai cire ma voltage 4.3, shi kullum yana daukan 0.7 volt. Shine abin da yake kunna shi sai ya aiki. Bakwai cikin sai baka bakwai cikin daya kenan. Wannan wanda aka fi sani da suna break over voltage, wannan shi ake kira break over. In bai samu wannan voltage din ba, misali da zaka sa rabin voltage 0.5 a jikin diode, sai kaga baya aiki. In ka sa 0.6 baya aiki. In ka sa 0.7 zai kunna shi, amma ba zai cire ma komai ba. In ka sa 0.8 sai ya kunna shi, lokaci sai fara aiki ya cire ma 0.1 volt. Amma ka zo practical zamu nuna insha Allah kafin ya fara aiki. In kuma diode din na sinadarin germanium ne, zai dauki 0.3 volt, ma'ana 3 cikin 1 a matsayin break over voltage, sannan tukun diode din zai fara aiki. Idan germanium ne yana bukatan 0.3, idan kuma diode din na menene na abin nan ne silicon ne 0.7. to in Allah ya kai mu insha Allah a darasi na gaba sai mu zo mu dauki IB characteristic of diode, abinda ake cewa IB characteristic na diode, ma'ana yadda diode din yazo ko da yake ya kamata shi ma mu sa a takeice saboda yana da abubuwa da yawa. Ma'ana yanzu mu dauki wannan zanen, mu ce nan wajen shine menene reverse BIOS, da yadda in ka sa wuta ba zai aiki ba, nan kuma forward BIOS. To lokacin da ka dauko voltage, kaga V din nan voltage, sai aka zo aka sa a jikin diode, voltage din yana zuwa har in yazo nan wajen. Ko kuma misali ga voltage din yadda aka zo aka sa voltage anan, to voltage din nan ba zai yi aiki ba sai lokacin da yazo nan wajen. Kaga in ka sa voltage yazo sai yazo nan wajen, sannan tukuna zai kunna a diode din, sai current din, kun ga wannan I din current ne, sai current ya sama ya wuce. Amma in dai voltage din bai zo nan ba, daga nan ba zai fara aiki ba, nan ba zai ba, sai ya zo nan tukuna sai kunna shi. Idan ta forward BIOS ne, misali voltage din kaga in ya zo nan wajen, kaga forward voltage kenan BF din, sannan tukun zai kunna diode din, sai current ya fara wucewa haka. Idan ma ta nan ne haka, sai ya zo nan wajen tukuna break over voltage din, sannan tukuna zai wuce haka, ma'ana karan ba zai wuce ba sai ya samu 0.7, sai ya kunna shi ta forward BIOS. Idan kuma breakdown ne, sai ya samu wani voltage na musamman, sai ya kunna shi ta reverse BIOS. Wannan shine ake cewa IB characteristic of diode. Idan kana neman karin bayani, ka shiga Google, kai googling, ka sake samun bayanai da yawa akai. A darasi na gaba zamu yi magana ne akan ire-iren diode, ma'ana type na diode insha Allah. Zamu tsaya nan mai karatu, ka sani wannan darasin yana zuwa ma ne a shafukan computer, dan haka ka yada kai sharing saboda wasu su karu. Lambar mu na da abin nan kuma WhatsApp kuma in ka sa zaka samu wannan takaddan a group namu insha Allah. Wassalamu alaikum.